Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Wannan matashi da kuke gani babban ɓarawo ne, ko kuma in ce ɗan damfara. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara muka kama shi. Mun samu rahotanni da dama akan cewa akwai wani ɓarawo da yake zuwa ATM yake yin wasu dabaru, wanda yake toshe ATM ɗin da wasu dabarunsa, wanda idan ka je ka sa katinka za ka cire kuɗi, mashin ɗin zai kirga kuɗin amma kuɗin ba za su fito ba, sai ka kama hanya ka tafi, shi kuma sai ya zo daga baya ya tattare waɗannan kuɗaɗe na mutane. To bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Sha'ibu Dukku MSI ya tada 'yan sanda masu gudanar da bincike a ƙarƙashin jagorancin DPO na Market SP Idris Muhammad Dada, tare da basu umarnin duk inda wannan ɓata gari yake ko kuma suke a kamo su, wanda Allah ya bamu nasara. Gashi mun kama shi. Lokacin da muka kama shi ya je ATM ɗin ya sa wani abu ya toshe shi, ya buɗe ya kwashi waɗannan kuɗaɗe, wato muka kamo shi. Amma an ce waka a bakin mai ita tafi daɗi, za ku je daga bakinsa. Kana ji na? To me sunanka? Sunana Bashir Peter Bala. Na ce sunanka? Sunana Bashir Peter Bala. Shekarunka nawa? Shekara na 22. A ina kake da zama? Na zaune a jihar Gombe. A ina a Gombe? A tudun wada layin gwamnan Yobe. To ga ka a hedikwatar 'yan sanda da ke Banfai a nan Kano. Za ka ba mu labarin abubuwan da kai aka kamo ka? Tabbas zan ba da labari. To me kake yi? Me laifinka? Na farko laifina ni dai barawo ne. Nakan tasowa daga jihar Gombe in zo Kano. Idan na zo Kano, nakan zuwa banki in ɗauki wannan roban, sai in ɗauki selotep, sai na haɗa na manne bakin inda kuɗi yake fitowa. Idan mutum ya zo ya sa katinsa ya yi transaction, zai cire kuɗi. In kuɗi ya irga bai zai fito ba kuɗin, sai bayan ya tafi, saboda na riga da na sa wannan abun shi yake hana shi fitowa. Sai bayan ya tafi ni kuma daga baya sai in zagayo, sai in zare wannan kuɗin, sai in sa aljihuna, sai in sake komawa gefe. Haka nake yi har na tara wannan kuɗin. To a takaice ka ɗau tsawon wannan lokaci kana wannan sata? Na kai tsawon wata 4 ina wannan sata. To ka saci kuɗi kamar nawa? Na saci kuɗi kimanin ya kai naira 300. A ina kenan? A bankin. A wane gari? A jihar Kano. To kace kai dan ina ne? Ni dan Gombe ne. To a can kuma ka yi kamar sau nawa can ma a can? A can mashinan nasun kala-kala ne, ba kowane mashin bane yake da irin wannan abun da ya kamata a toshe. Kowane baki da kalar nashi. To me yasa tun daga Gombe ga gurare nan da yawa, me yasa sai ka zo nan Kano za ka yi nan? Saboda jihar Gombe gari na ne. Kowa ya sani a jihar Gombe. Shi yasa nake tahowa Kano. Idan na zo zan sayi waya sai na koma, sai na yi wannan aikin kuma. Saboda ba san ka ba nan shine kake yi? Eh. To yanzu dai gashi an kama ka, kuma ga a cikin ikon Allah an same ka da abubuwan da kake amfani da su wajen toshe ATM, har da wasu kuɗaɗen ma da kai wato cuci mutane, wanda a bankin an kawo rahotanni mutane da dama da mashin wato yake kirga kuɗi amma baya basu, wanda kuma daga baya aka gano ka kuma ma aka kama ka lokacin kana wani aiki. Yanzu ya kake ji a ranka? Gaskiya abun da nake ji a raina zahiri, na aikata laifi sannan kuma na yi nadama. Sannan kuma ina fata duk mai irin wannan aikin ko kuma mai niyya zai aikata irin wannan da ya kiyaye, saboda haramun ne, ba kyau. Duk yadda ka kai ga cutar mutane a kwana tashi sai dubunka ya cika, kuma za a kama ka. To ai yawancinku ɓata gari ba kwa yin nadama wai sai kun zo hannu. Wannan wace irin nadama ce? Haka ne, duk wanda yana da kyau ma wanda ya yi nadama, wanda ya zo hannu ya yi nadama, in ya fita kar ya sake. Ina za ka fita? To yanzu gashi an kama ka, me shawarar ka ga matasa wanda suke da son zuciya irin naka? Shawara na ga matasa wanda suke da son zuciya irin nawa, da su ji tsoron Allah, kar su fara wannan aikin. Duk wanda yake wannan aikin kuma ya daina, ya tuba, ya nemi sana'a, ya ci gaba da yi. To kai za ta taimake kai wannan waye koya maka? Ni wannan babu wanda ya koya mini wannan aikin, experience ɗina ne na koyi wannan abu. Me matakin karatunka? Matakin karatu na iya secondary ne na tsaya. Sana'a fa? Sana'a ina da shago, ina dan business. To alhamdulillahi, kamar yadda kuka gani
yanzu dai gashi a babban sashen binciken manyan laifuka da ke Banfai, wanda kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Sama'ila Sha'ibu Dukku FSI, wanda al'ummar wannan jiha suka yi masa lakabi da nagari na kowa, yasa aka dawo da shi wato bangaren babban sashen binciken manyan laifuka, wanda da zarar an kammala bincike za a gurfanar wato da shi a gaban kotu. Ta mun samu bayanai da dama a wurinsa da kuma bayanai da dama daga banki na irin wannan ta'addanci da irin mutanen wato da suka fada hannun wannan mutum. To wannan ya zama izina, muna kula sosai duk inda muka je ATM za mu cire kuɗi, kaga ka sa katin ka na ATM ka kula da su waye a wurin, sannan kuma a kula sosai idan injin na mashin din ya kirga kuɗi kaga kuɗi bai fito ba, to karkai nisa, an akwai jami'an tsaro a gurin ka sanar musu ko ka sanar da wato ma'aikatan banki, karkai nisa, saboda yawanci waɗannan ɓata gari kuma kamar yadda ya faɗa ya ma nuna cewa sun daɗe suna yi. Ubangiji Allah ya kare mu daga sharrin su. Sannan muna godiya ga al'ummar jihar Kano na gudunmawa da haɗin kai da kuke bamu a kowane lokaci, da addu'a da kuke yi, gashi a cikin ikon Allah muna samun nasarori. Yawanci wannan ɓata garma in sun shigo wato ba sa samun wata dama, a cikin ikon Allah ga su suna zuwa hannu. Ubangiji Allah ya kare mu daga sharrin su.